na rantse da Allah da ya busa min numfashi babu wanda zai zanna ya dinka yin wannan tasbihin duk cikin kuncin da kake ciki, duk cikin bala'in da kake ciki, kai ko rashin lafiya ne in dai wannan rashin lafiyar naka ba na mutuwa bane, daga ranar da kai addu'an zaka fara samun lafiya. Daga ranar duk wanda mutumin da ya rike maka bashi ya hana ka bashin ka, daga ranar da kai subur da addu'a zai fara biyan ka kudin ka, zai ji bashi da kwanciyar hankali sai ya biya ka kudin nan. Idan promotion kake so a wajen aiki, rike wannan addu'ar. Idan kudi kake so, ka rike wannan addu'ar. Idan kana ganin wasu sun shirya maka wani kaidi ne, ka shiga uku, kana ganin ka lalace, wallahi kai wannan addu'ar. Wannan addu'ar ita ce ka zanna ka dinka tasbihin kana cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahumma Allah. Kun haddace ai. amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahumma Allah. Kana zuwa a ilahumma Allah, in kuɗi ne suka ce ya Allah ba ni kuɗi masu albarka, kuma za ka faɗe shi da yaƙini ne kuma da kowane yare. Idan wasu ne suka sa ka a gaba, kana gama ka ce ya Allah wani da wani sun sa ni a gaba, ya Allah ka min maganin su, an gama. Ya Allah an jima ana ɓoye min fayil ɗina a wajen aiki kaza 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 kaza, kana yi su burbuɗa ka harba shi ka gani. Mun ajiye addu'a ba mu son yi, an gane ko? Yawwa.